Kai zo. Gura Allah. Kai zo. Eh. Yawwa. Gidan nan za ka shiga. Ana sallama da sallama. Yanzu cewa ya ce ɗan minista ne. Na wannan kuma ka sha ruwa ko? Yau. Wai ke nema na? Kai ne ke nema na? Ni ne. Ya ce ba ni? Sannu ko? Yau babana ne zai yi tafiya. Sai na ce bara na zo zai je Abuja. Za su je airport kuma za su je America. Na sani mana. Inda na gan kira nan na kin wuce ne kawai na ji ya kamata ke ma in zo ke ma dan miliyan 200,000 ne. Bara dai na miki selfie saboda babana shi ma ya san da ke ina tare da ke. Wani selfie dan malam kawai da ka caji sai ka zo ko wajen ya ba shi